yawa. Asirin gida ne mai kyau nan Bringirot, Utah, na farko daga sabon titi. A location ɗinsa a babba hanya nan ita ba, waccan hanyar tare da Bringirot ta fita, sai babba hanya ta shigo a wurin a cikin gidan nan. Tayil yana ko'ina shi ma. Rijiya nan horido ne, komai na wuta ga wayar ɗin ruwa. Ɗan famfo ne nan ga public toilet nan. Dakin ne shi ma. Ga stove za ka taka. Tayil ne nan sai ka shigo falo ga shi nan. Tayil ga kicin a cikin falo, dakin ne shi ma. Sannan ga falo ɗin nan ya ɗau fenti. Idan mai ƙyallin nan ga tayil nan ko'ina ga fentin nan. Sannan ka shigo nan korido ne, ga ɗaki guda ɗaya. 2 bedroom ne gidan mai kyau. Yana rufin mai kyau ga banɗaki. Sannan nan ma ga ɗaki. Spending duk komai an yi, kawai shara za a yi. Ga ventilation nan.